To ni abin da zan ce a daidai wannan gabar shine dan uwa ka zama wise. Me nake nufi da hakan shine ka daina saurin riga malam masallaci. Idan aka ce wannan mas'ala ce wacce ta danganci gwagwarmaya da kanta, ba ta danganci wasu daga cikin gwagwarmaya ba ne, a ta shafi dukkan gwagwarmaya. Kuma ka duba ka ga cewa wanda ya kawo mas'alar nan ko wanda mas'alar nan ta shafa shi ba sa'anka ba ne a shekaru, akwai ihtirami na shekaru, sannan ba sa'anka ba ne a karatu, akwai ihtirami na karatu, sannan ba sa'anka ba ne ba ma a komai. To bai kamata kai kana asfalas safilina ba ka kama wasu maganganu. Muƙaddara kana da yancin ka faɗi fahimtarka, amma mu sani ba bai kamata muna yin martani ko muna maganganu irin na amawa ba. Me nake nufi da haka shine maimakon kai magana ta hankali da ilimi sai ka bushe da zagi da soke-soke da cin mutunci. Kuma mu ɗabi'a ta nuna mana cewa duk inda ka ji zagi to ba maganar ilimi ake a wurin ba ko hankali. Duk inda ka ji zagi to ba maganar ilimi ba ne a wurin, ba a maganar ilimi a wurin. Na san cewa abin da ya faru a baya ya ishe mu darasi dangane da abin da ke faruwa a yanzu. Idan na ce a baya ina nufin ƙadiyar Kanawa, mas'alar Kanawa. A lokacin da wasu dan suna ganin rashin cancantar wanda ke wakiltansu suka dinga maganganu har da na rashin tunani da rashin hankali, zagi, suka da duk abin da suka yi iyawa sun yi. Daga ƙarshe jagora ya zo ya tabbatar da haka. To yanzu tsakani da Allah kunya aka ji ko nasara aka samu? Ga waɗanda suka yi irin waɗannan munanan magana yanzu ya zama tabo gare su, saboda waɗanda suka san sun yi ba za su manta da cewa sun yi ɗin ba, kuma za su rinda kallonsa da abin. To don haka ku jira, malam yana da ransa bai mutu ba. Na haka ku daina riga malam masallaci a irin waɗannan matsalolin. Shawara nake baku, ku jira ku ji. Idan malam ya yi shiru to kuma ku yi shiru gwargwadon iyawanku. Sannan in ta kama ma za ka yi magana to ka san irin maganar da za ka yi. Idan malami ya ci gaba da in malam ya shiru yana nufin in akwai abin da kake zargi na cewa akwai matsala, to kenan malami yana nufin yana uzuri ne, daga kafa ne kuma uzuri ne yake yi. Akwai marhalar da kai ka san in har abin ta tabbata kuma da gaske ne kuma yana illatar da al'umma, akwai marhalar da za a kai ko ba kai magana ba, shi jagoran harkar islamiyya da kansa zai yi magana akan abu. Ai ba so ɗaya ya yi haka, ba so ɗaya ya taɓa yin haka ba, ko kuma balantana ka ce ba ya yi. Da haka ni shawara nake ba mu ringa jira liman na jan gaba, mu dama mu ne masu bi. Da haka ka daina saurin tsoma baki a abin da ya girma shekarunka. Wannan shine. Allah ya samu dace. Hayya rijal hayya